Uwa bidiyon yau na masu Samsung ne. Idan har kana amfani da Samsung to ya kamata ka san yadda za ka yi adin folder daga file manager ka zuwa home screen. Idan na zoom in daga nan za ku ga wannan folder sunanta Hausa Topics. Tsohon sunan channel dina ne kafin na canza shi zuwa Bahaushe. Wannan folder amfanin da yasa nake adin ta anan shine nakan yi bidiyoyika wanda zan dora su zuwa wani lokaci sai na dora su akan wannan folder, wanda duk lokacin da bani da damar da zan ƙara yin wani sabon bidiyo sai na shiga na duba daga cikin wa'annan videos din nawa da nayi tsofi sai na dauki guda daya sai na posting din wanda ban taɓa posting din ba akan YouTube channel dina. So kai ma idan kana da wasu abubuwan da baka so ka je ka sha wahalar neman su akan file manager ka, yanzu nuna maka yadda zaka dauko folder su kutum daga kan file manager ka kai adin din ta a home screen kamar yadda ake adin din application idan an yi installing din su. Yanda zaka yi adin wannan folder kawai shine zaka je file manager ka. Idan ka taɓa file manager ka bude sai ka shiga ko gara kan memory ne ko kuma kan internal storage ne. Idan ka bude hakan nan sai ka ja kasan nan, idan ka ja kasa sai ka nemi folder karkace zuwa ka yado. Misali hine idan muka duba daga nan zamu ga wani folder nan DCIM. Wannan ita ce folder da hotuna suke taruwa idan har ka dauki hoto da kyamara akan wayarka. Sai ka taba wannan option din guda uku kafin nan ka danne ta tukun, abinda ban gaya muku ba sai ka danne ta. In ka danne ta makin zai hau kanta. Idan folder ta fi daya sai kai makin din su, sai kai makin din yawan nan folder da kake so za ka kai kan home screen ɗinka. Idan kuma ita ɗaya ce idan ka danne kawai makin zai hau kanta sai ka bata iya haka. Sai ka taba wajen wannan dot din guda uku da ke kasan nan. Idan ka taba su hakan nan za ku gashi na add to home screen sai ka taba. In ka haka sai ka taba gashi na add daga kasan nan sai ka add hakan nan. In ka add sai ka fita. Idan ka zo nan wajen za ku gashi na folder anan za ka danne ta haka kai ta duk inda kake so daga cikin home screen ɗinka. Kuma kana so ka fidda ta, so misali idan kuma kana so ka ba wani wayan ka kenan sannan kuma baka so ya ga wannan folder a home screen ɗinka sai ka danne ta haka sai ka taba gashi na remove daga nan sai ka taba shi hakan nan. Kana remove hakan nan shikenan ta riga da ta fita. So wannan shine kun san amfanin da zaka dauko folder kai ta home screen sannan da kuma idan kana so ka cire ta. So kar ku manta da subscribe akan wannan channel din. Idan kuma da akwai wani abu da kuke so ku sani wanda ya danganci Android za ka iya gaya min a comment section sai na maka reply da shi.